Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sha'awar yaro kashi na 12. Ina faɗin haka na fice abuna. Dariya yayi bayan na fice. Hajja ina ga kin ɓata ranta ko? Ni ba nawa ran ta ɓata ba. Amma Hajja matar ɗan lelenki ce fa. Kaga bana cike da shegantaka. Kar ta ƙara zuwa nan ɗin. Abinci ya shiga zubawa tare da fara ci. Lomar farko ta daɗe masa harshe. Da mugun sauri ya tashi ya nufi waje zai zubar. Ni kam tun da na fita na je bakin ƙofa na tsaya. Aƙalla ko sau ɗaya na yi nasara a kansa. Na tsaya na ji ihunsa bayan ya ci uban yajin da na zuba. Bana jin maganar su kwata-kwata da yake na yi nisa da su. Ganin ya fito da gudu ya nufo kwandon shara ya sa na ƙyalƙyale da dariya. Sai da ya gama tofe-tofen yawunsa ya ɗago ya kalle ni. Ai kuwa na haɗe rai tare da galla masa harara. Za ki shigo gidana, ya faɗa yanda zan ji. Wallahi Mus'ab sai dai gawa ta shiga gidanka. Dariya yayi sannan ya ce ke da ƙafarki za ki shiga gidana. Mus'ab wallahi na yi kuɗi sai na yi ƙaranka gaban alƙali mugu kawai. Salma komai son shi nake burge ni yake. Salma ke tawa ce ni naki ne har abada. Mus'ab wallahi na yi kuɗi sai na ƙararka. Salma komai naki son shi nake yi. Komai naki burge ni yake. Salma ke tawa ce ni naki ne har abada. Wallahi Mus'ab na fi ƙarfinka. Wai an gaya maka Salma matar kowane kalan mutum ce? Salma matar mutum mai nagarta ce. Salma matar mutum mai kyan hali ce. Ina faɗin haka na fice. Tsayawa yayi yana maimaita maganganu. Mai yarinyar nan take nufi? Mai maganganun yarinyar nan ke nufi? Ya shiga tambayar kansa amma sanin babu wanda zai iya bashi amsa yasa ya koma ciki. Kasa ma cin abincin yayi baki ɗaya. Yana ta faman tunani kala-kala. Ni kam ina fita nayi ɓangaren anty. Bakina washe ɗauke da sallama na shiga. Duk abin da na nuna wa kowa bana cikin damuwa domin na gama yin shawarar matsalar Mus'ab ƙarama ce. Bata isa ɓata min rai ba. Walida da Sadiya suna zaune a tsakar gida. Walidan na gaya wa Sadiya wai gobe ko jibi za a kawo kayan lefenta. Ni da nake ba auren bane a gabana ko barbaɗen takalmina. Sadiya ce ta amsa sallamar tawa amma ko kallon ta ban yi ba. Na shige ɗakin anty. Daman na faɗa miki na ga ta ci uwar kwalliya. Walida ta faɗa wa Sadiya lallai Salma wani abin take shiri. Taɓa baki Walida ta yi sannan ta ce ita ta sani. Yanzu dai mu dawo maganar yanda za mu haɗa event ɗinmu. Kin san babu yadda za a yi a ce mun yi event babu Salma ko? Sadiya ta ba wa Walida amsa don ɗazuma maganar da suke yi kenan. Ita Walida ta ce ta san ba zan je ba. Ita kuma Sadiya ta ce sai dai a yi gaba ɗaya kowa da kowa har ƙawayena da 'yan uwana. Wallahi Sadiya ba zan tsaya yarinyar nan ta yi mun rashin kunya ba sai dai ke ki gaya mata. Ni ma ba zan gaya mata ba. Na san dai kamu dole a haɗe za a yi. Sannan na faɗa miki ni ba zan yi dina ba. Dan ni ma na gaya masa albarkar aurena nake nema. Shi wannan Kokket ɗin mu yi magana da su yayan Abuja mu je. Ni dai gaskiya za mu yi dina dan ya faɗa mu su yaya ma kuma sun ce za su haɗa mana wedding party na iyayen gida. Kin ga shi Kokket ɗin sai mu yi da ƙawayenmu. Ai za su iya mana magana akai. Ni Sadiya wai me yasa dole sai an yi da ita? Ki wallahi idan ba za a yi da ita ba Walida sai dai a haƙura. Kowa ya san mu tare muke komai. Duk sauran 'ya'yanmu tare suke komai da bikinsu. Shine mu za mu ware ta a gaskiya. To amma ai ita ta fara warewa. Sai mu yi mata uzuri. Walida ko ke ce a matsayinta abinda za ki iya yi kawai kenan. Ai shi kenan amma ni ban ga abin yin uzuri a nan ba. Ni kam tun da na shiga ban
na shiga ban ma tsaya bin ta kansu ba bare na ji me suke cewa. Wajen anti na yi na je muka gaisa sannan na tashi na dawo. Wasu abu na ta gaba gidan Galadima na ta shirye-shiryen aurar da 'yan mata uku. An kawo lefen Walida akwati 12, an kawo na Sa'adiya ita kuma 13 da kuma firij. Yanzu saura nawa ake jira. Mus'ab kam yayi ƙirmishi shi ya dai ce kawai a gidansa na Mali za mu zauna. Ni ba na son ya yi mun laifin domin wallahi ba sawa zan yi ba, kai ma ba zuwa gidan nasa zan ba bare na sa kayan. Yanzu ma wasan ɓoye na fara yi da shi tun ranar da muka haɗu ɓangaren Hajja sai mai yaji a miya ba mu ƙara haɗuwa ba, ban ma cika fita ba. Na tattara rayuwata na maida ta waje ɗaya. Hajja ita ma ban ƙara sa ta a idona ba, ita ma bata ƙara sani a idonta ba. Jiya da daddare ma ina ji ta aiko kawu Mudi ta ce na zo, ganin kamar ina barci yasa ya ƙyale ni, amma yau da safe na ji gama karin kumallo na kenan Umma ta tilasta ni zuwa wajen Hajja. A raina na ƙudiri aniyar ba inda zani. Ɓangaren anti na zan je muka gaisa, ita ma kwana biyu ban je ba. Maman ciki ce dai kullum sai na leƙa wajen ƙarfe 1 haka. Na san baya gidan gaba ɗaya domin hijabi na fula har ƙasa sannan na fice inda na ƙudiri niyyar zuwa nan na nufa kai tsaye. Rabon da na fitowa waje irin wannan lokacin har na manta. Cikin rashin sa'a shi ma ya fito muka yi kicibus. Na ɗauke kaina yayi ɓangaren nayi kamar ban gan shi ba. Nayi hanyar ɓangaren anti, ji nayi an riƙe min hannu. Tsayawa nayi ba tare da na juyo ba. Cika ni. Masoyiya me nayi miki ke ɓoye min ganin ki? Jiya nayi kamar na lailayo a shari'a na ƙunduma masa, amma son kaina za ta kwaɓe. Mus'ab don Allah cika ni, aiki nake yi sai bayan na faɗa na ji wani mugun da na sani. Yanzu Mus'ab har ya kai na yi mai ƙarya shi wa. Cika ni malam, wai baki san haƙƙoƙin miji akan matansa bane? Ban sani ba, ai ban je Islamiyya ba. Salma, na yi kewarki sosai, don Allah ki bi ni mu tafi tare yau. Allah ya isa tsakanina da kai. Wallahi ko a lahira ba zan yafe maka ba, kuma wallahi na tsane ka. Cika ni yayi, ni kuma ɓangaren mu ina zubar da hawaye. Umma na zaune ta ce har kin dawo? Sallamar Mus'ab ce ta katse mata maganar da take yi. Amsa masa ta yi ya samu waje ya zauna. Kusan mintuna 5 sannan ya ce Umma na kawo miki ƙarar Salma ba wai don ki dake ta ba, sai don kin fahimtar da ita irin fushin da mala'iku take ɗibar wa kanta. Tana yawan ce min Allah ya isa ina guje mata kar ya shiga bakinta. Allah ya isa kana ma mijinta. Bar ta mala'ikun Allah su yi fushi da ita ɗin tun a duniya za ta karɓi sakamakonta. Kuma don Allah ki yi haƙuri. Salma fa yanzu duk wannan faɗan ba shi take buƙata ba, doguwar nasiha take buƙata. Mus'ab nasiha har ta yaushe? Kullum za a yi ta mata nasihar. Yarinya ce ita komai shekara 18 fa za ta shiga. Duk da haka Umma, Salma yarinya ce ƙarama wallahi. Shikenan zan yi mata, amma wallahi ka ce za ka je gida kana mata wannan saloɓuwancin, kai za ta raina. Salma ba kunya ce da ita ba. Shikenan Umma, na gode, ya faɗa tare da tashi ya fice. Yar aikin Hajja ce ta yi sallama tare da faɗin wai Salman ba za ta zo ba ne in ji Hajja. Wai Salma ba ki je ki kiran Hajja ba? Umma na ta faɗa sannan ta tashi ta shiga ɗakin da nake. Salma ta kira sunana. Na'am. Tashi za mu yi magana. Miƙewa na yi zaune amma idona a kallon ƙasa. Kin san menene aure? Na sani Umma, zama miji da mata a gida ɗaya, biyayya ga miji. To amma kin sani kike wannan abu? Umma wallahi ba na son Mus'ab, ba na son shi. Salma ki koyi yadda zaki so Mus'ab domin shine wanda ƙaddara ta zaɓa miki, kuma babu yanda zaki. Shiru nayi. Ni wai me yasa ƙaddara ta zaɓa min Mus'ab ko ƙaddara ta zaɓa min shi?
amma har yanzu zuciyata ta ƙi yadda da haka, bare kuma na yi tunanin yadda zan so shi, wanda ma ba na fatan hakan. Ba na fatan na so Mus'ab ko guda ɗaya ko na sakan ɗaya. Na fi son na dawwama ina ƙin Mus'ab. Ki tashi ki je, Hajja na kiran ki. Umma na ita ce ta ce kar na sake zuwa inda take. To yanzu ai ta buƙaci ki sake zuwa ko? Ai sai ki je. Miƙewa na yi, ban san uban da zan yi wa matar nan ba da ta damu na zo. Ƙarshe kuma ba za mu kwashe da ita da daɗi ba. Na yi mamaki da ban same shi a falon ba, tunda na ji muryar shi da ina ciki na ji sama-sama, duk da ban san me yake cewa ba. Wucewa na yi ɓangaren Hajja, babu ko sallama. Na shiga har cikin falon nata, ita da Mus'ab ɗin ne a ɗakin suna zaman gulma. Tsayawa na yi a bakin ƙofa ba tare da na shiga ba. Salame, na zaci kwana biyu da baki shigo ba, hankali kika yi, ashe ba haka ba ne. Hajja, idan har na cika cikin jinin Galadima ba zan ƙara shiga sabgar ki ba, ko ta wani wanda yake da hannu akan wannan auren zaluncin da aka yi min. Uwarki za ki fara fita sabgarta. Wannan auren zaluncin da aka min. Uwarki za ki fara fita sabgarta ba wani ba. Shegiyar yarinya. Juyawa na yi na fice. Ni wallahi na tsani kowa a gidan Galadima. Dan na fuskanci kowa murna yake za a aura min mutumin da na fi tsana a rayuwata. Hajja, ina jin kamar na haƙura da auren yarinyar nan ko zan samu rayuwata ta yi fari. Ban san me Allah ya tanada ba, amma wallahi tun da aka ce za a haɗa aurenmu da ita na ji na kamu da son ta. So mai girma da nauyi. Hajja, ina son Salma, amma Salma ba ta so na. Kullum ƙara tsanata take. Hajja, son Salma zai iya ajali na idan har ta ƙi ni. Wani tausayinsa ne ya ratsa zuciyar Hajja. Allah sarki Mus'abu na. Insha Allahu babu abin da son Salama zai haifar maka sai alheri. Ba ka bi na bashin rantsuwa, amma Salama za ta zo da kanta. Za ta so ka fiye da yadda ka so ta. So mai girma. Duk da ya san hakan ba lallai ba ne, amma ya matuƙar jin daɗin magana. Hajja, ni ko son bai kai wanda nake mata ba, amma ta so ni. Insha Allahu, kawai ka dage da addu'a sosai. Yanda na san ka da ibada da ƙara dagewa a kai. Akwai ayoyin Ƙur'ani da dama wanda suke kawo sauƙi. Duk tsananin cikinsu akwai Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir da wasu ayoyin. Shikenan Hajja, na gode. Ina fitowa daga ɓangaren Hajja, na ga ana saukowa da manyan akwatuna daga cikin motar da ban san ko ta wace ce ba. Na shiga uku, ba dai kayana ba ne. Idan ba kayanki ba ne, kayan waye? Wace ce ta rage ba a kawo nata ba? Ɓarin zuciya ta yi min wannan tambayar. Shikenan ka shiga, kashina ya bushe. Duk gushewa auren Mus'ab da nake yi sai an yi. Ɓangaren mu na nufa, na shige ɗakina na kwanta. Gaba ɗaya duniyar ta yi mun ba daɗi. Komai ya tsaya mun cak. Bana jin daɗin komai. Barci ne yake son zo min, amma idanuna sun ƙeƙashe. Kuka nake son yi, nan ma idon nawa sun ƙeƙashe. Murza idon nake ko kaɗan ko kukan zai zo, amma shiru. Sai yau na tabbatar da cewa idan aka ga mutum yana wa kuka tashin hankali, to tashin hankalin ƙarami ne. Idan babban ya zo, neman kukan kake ka rasa. Yanzu wannan kayan lefena ne aka kawo Mus'ab, mutumin da na tsana fiye da kowa, na ƙi jinin shi fiye da kowa, shine ya zama mijina. Sai yau zuciyata ta amsar cewa Mus'ab ya zama mijina, amma gaba ɗaya da zuciyata ba ta yarda ba. Ina cikin ɗakina na ji sallamar yayata. Asma'u.
A raina na ce munafuka ita ta shirya kayan kenan. Ban ƙara sai ba na ji ta shigo ɗakina na kuwa kawar da kaina baya. Salma amarya an kawo kayan lefen ki fa, ki fito ki ga abin arziki da mijinki yayi. Wallahi yayi Asma'u ban taɓa tunanin haka kike ba. Ina ji a jikina ko kowa zai ƙi farin ciki na babu ke a ciki. Ko ba don komai ba sai don kasancewar mu uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan ni ce nake bin ki a haihuwa amma kin nuna ba haka bane. Wallahi ba zan taɓa mantawa da wannan abin da kika yi mun ba. Tabbas jikinta yayi sanyi amma kuma bata san me ta yi min haka ba. Zama ta gefen gadon sannan ta ce Salma me ya faru? Menene ma bai faru ba? Kin san yadda na tsani Musa'ab. Bana ƙaunar Musa'ab amma aka ɗaura mun aure da shi. Ba za ki iya kare ni ba gaban iyayenmu ba. Ba za ki iya supporting ɗina ba ki zo kina murna. Ƙarshe ma ke ya ba kuɗi kika masa laifi. Salma faɗa mun munanan hali guda 3 na yaya Musa'ab ni kuma zan shige miki gaba wajen an raba auren. Shiru nayi so nake na faɗa ko za ta tsaya mun ɗin amma kuma ban san ta inda zan fara ba. Yaya ni fa bana son sa na tsane shi kamar yadda ya tsane ni. Salma yaya Musa'ab mutumin ƙwarai ne. Mutum ne na kirki wanda duk macen da ta same shi za ta ji daɗi ko da baya son ta. Bare kuma ke Salma idan tsoron ki baya son ki to ki daina. Domin yaya Musa'ab ya faɗa ƙaunar ki yana son ki kuma ya damu da ke. Domin kullum sai ya tambaye ni kalar abin da kike so. Sai ya tambaye ni abin da kike so. Ni duk bana so. Na tsani Musa'ab wallahi kuma kullum ƙara tsanar shi nake. Kin haɗa kanki da aiki. Idan ma za ki daina ki daina. Aure an riga an ɗaura. Kuma kin san zancen mutuwa sam ma babu. Allah ya isa na wallahi na faɗa tare da juyawa. Sannan ita ma na ƙudiri a raina na fita sabgar ta har abada. Tashi ta yi ta fice ni kuma na sake kwantawa sai dai babu barcin babu kukan. Kowa ya ga kaya sai ya yaba domin akwati 16 ne sai adudu guda 3 komai daidai ne. A ɓangaren Hajji aka ajiye kayan zuwa dare za a dawo da su ɓangaren mu kamar yadda aka yi wa na kowacce. Sadiya ce ta samu yaya Asma'u da ke zaune a falon can ɓangaren Hajji. Yaya Asma'u lamarin Salma yana ƙara gaba. Yanzu ta fita sabgar mu baki ɗaya sannan muna so za mu yi maganar fati da za mu haɗa kayan da za mu sa da adadin mutanen da za mu yi event amma ta ƙi kula mu. To sai ku ƙyale shegiya ku yi ba ita. Ai yaya Musa'ab ya ce lallai sai mun yi da ita duka mazajen za su zo da abokansu sannan shi ma ya kama wajen. To kawai ku faɗa wa Umma don na san ita kaɗai za ta tursasa ta. Abba ba zai takura mata ba tunda dai bidi'a ne. Yanzu ku ba za ku iya mata magana ba idan muka faɗa wa Umma za ta iya dukanta. To ai gwanda a dake ta tunda ta maida kanta jaka. Ko shi yaya Musa'ab ɗin ya yi mata magana da ita. Dan ni ba zan ƙara shiga shirgin yarinya ba ta zage ni. Ina zaune a ɗaki bayan na gabatar da sallar isha'i. Ya shigo ban amsa sallamar ba bare na ɗago na kalle shi. Zama ya yi gefen gado na kasancewar ɗakin nawa daga gado sai sif sai kuma dressing mirror ne kawai a ɗakin. Salma kin kammala? Banza nayi da shi. Salma ki yi wa Allah ki yi wa Annabi ki tsaya muyi magana don darajar iyayenki. Ɗagowa na yi na kalle shi alamun ina jin shi. Salma 'yan uwanki sun shirya muku event me yasa ba za ki halarta ba? Saboda ban da ra'ayi. Ban gane ba ki da ra'ayi ba. Salma wannan abun ne da kin san ya zama kamar al'ada ko? Su ai 'yan uwan 'ya'yan gata ne 'ya'yan da ake so aka ba su wanda suke so. Ni wanne aka yi mun a ciki? Har wani haɗa kai suke yi su kansu sun maida ni wani bare. To ba za ni ba. Daga haka na miƙe daga kan darduma na haye gado. Wallahi babu abin da zai kai ni. Kenan ma ina murna da auren. Haka ya gama zamansa ya tashi ya fice abu kamar wasa baki ɗaya.
Biki na ta ƙara matsowa, shirye-shirye na ƙara gaba, sai dai har yau ban sako ko abu ɗaya ba a cikin lefen idona ba. Ban san wani kalar abubuwa ba ne a ciki, haka kuma umma na ba ta takura min sai na gani ba.